kama da shi ko guda daya, ba mai kama da Isa a duniyar nan, ba mai kama da shi ko guda daya. Ba mai kama da Isa. Ba mai kama da Isa, Ba mai kama da Isa a duniyar nan. Ba mai kama da shi ko guda daya. ba mai kama da Isa a duniyar nan, Ba mai kama da shi ko guda daya. ba mai kama da Isa, ba mai kama da Isa, ba mai kama da Isa a duniyar nan, ba mai kama da shi ko guda daya, ba mai kama da Isa a duniyar nan, ba mai kama da shi ko guda daya, ba mai kama da Isa, ba mai kama da Isa, ba mai kama da Isa a duniyar nan, ba mai kama da shi ko guda daya, ba mai kama da Isa a duniyar nan, ba mai kama da shi ko guda daya. Hallelujah. Sannu mu go, kada mu damu da muryan wakan, amma mu ji kalmomin wakan din. Bari Ubangijin Allah ya taimake mu. Ba za ya bar mu ba, Ubangiji ba zai yashe mu ba, Emmanuel Allah tare da mu zai kiyaye mu. Ba za ya bar mu ba, Ubangiji ba zai yashe mu ba, Emmanuel Allah tare da mu zai kiyaye. Ba za ya bar mu ba, Ubangiji ba zai yashe mu ba, Emmanuel Allah tare da mu zai kiyaye. Na ce Allah Ubangiji baya tare da mu, da mai zai faru. Zabura 124 ya tambaye mu kenan. Na ce Ubangiji mu baya tare da mu, ai abokan gaba Da za su haɗiye mu da ranmu sam ba za mu tsira ba. Amma mun gode Allahu Rabbana bai bar mu zama rayu ba. Ba za ya bar mu ba, Ubangiji ba zai yashe mu ba, Emmanuel Allah tare da mu zai kiyaye mu ba za ya bar mu ba. Ubangiji ba zai yashe mu ba, Emmanuel Allah tare da mu zai kiyaye mu. Asila hasada su so su karkashe mu dukan Kirista, amma Yesu Ubangiji yana tare da mu. Bai ba su dama ba garkuwar ruhu mai sarki yana tare da mu shine ya tsare mu. Gama yayi alkawari har abada yana tare da 'ya'yansa. Ba za ya bar mu ba, Ubangiji Ba zai yashe mu ba, Emmanuel Allah tare da mu zai kiyaye. ba za ya bar mu ba. Ubangiji ba zai yashe mu ba, Emmanuel Allah tare da mu zai kiyaye. Ba za ya bar mu ba, Ubangiji ba zai yashe mu ba, Emmanuel Allah tare da mu zai kiyaye. Ubangiji makiyaye mu masu bi, ba za mu rasa komai ba. Garkuwar Isra'ila Baya gyangyaɗi samson baya yin bacci. kama yadda kaza ta rufe 'ya'yanta domin ya tsare su, haka nan Yesu Ubangiji Ya ke sare mu ga shirin mugaye. Ko sun so su shirya mugunta ba za ya ba su dama ba. Ubangiji ba zai yashe yashe mu mu ba, ba. Emmanuel Allah tare da mu zai kiyaye. Ba za ya bar mu ba. Ubangiji ba zai yashe mu ba, Emmanuel Allah tare da mu zai kiyaye. wanda ya tsare Daniyel a ramin zakoki, shi ne zai tsare mu. Ubangiji mai iko rufe bakin zaki kan yayi barna. Ubangiji Shedira, Meshach, Abednego, shi ne zai tsare mu. Ubangiji mai iko canza zafin wuta ba zai yi kuna ba. Idan kwana bai kare ba, wulakanci ba zai yi mana komai ba. Ubangiji ba zai yashe mu ba, Emmanuel Allah tare da mu zai kiyaye. Ba za ya bar mu ba. Ubangiji ba zai yashe mu ba, Emmanuel Allah tare da mu zai kiyaye.